Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar uwa mai albarka, barkanki da shan ruwan sha'u ga watan Ramadan daga nan Al-Afaf Media. Nasihar Al-Afaf ita ce, yar uwa ki yi kokari dukkanin wani abu da yake amsa sunansa aiki na alkhairi a cikin wannan kwanaki to ki siffanta da su, musamman abin da ya shafi kyautatawa ga iyaye, domin Allah madaukakin sarki ya sanya yaddarsa a cikin biyayya da kyautatawa iyaye cikin abin da yake babu saba masa a ciki. Kakan samu kusanci da Allah maɗaukakin sarki, kariya daga dukkanin wani nau'i na sharri da za a nuface ka da shi, dukkanin wani taufiki na rayuwa Allah maɗaukakin sarki yakan kimsa su a cikin rayuwar ma'abucin biyayya ga iyayensa. Don haka kina so ki samu dacewa a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, yi ƙoƙarin ki faranta wa iyayenki, ki kyautata musu da dukkanin nau'i na abubuwa na halali wanda zai sanya farin ciki a zuciyarsu, domin fatan Allah maɗaukakin sarki ya karba daga gare ki, ya sanya miki albarka a lokutan ki, ya kuma ribanya miki ladanki a ranar gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.